Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Ya ce wallahi. Ya ce wallahi. Duk wanda bai shiga ɗariƙa ba. Duk wanda bai shiga ɗariƙa ba. Sai ya yi nadama. Sai ya yi nadama. Duk wanda ya shiga ɗariƙa. Duk wanda ya shiga ɗariƙa. Sai ya yi da na sani. Sai ya yi da na sani. Aka tambaye shi Muhammadu Gali. Aka tambaye shi Muhammadu Gali ya tambaye shi. Ya ce ma Shehu Tijjani. Ya ce ma Shehu Tijjani. Anya lahiya kake Shehu. Anya lafiya kake. Baka ji abin da ka faɗi ba. Baka ji abin da ka faɗi. Wai wanda ya shiga ɗariƙa. Duk wanda ya shiga ɗariƙa. Sai ya yi da na sani. Sai ya yi da na sani. Wanda bai shiga ɗariƙa ba. Wanda bai shiga ɗariƙa. Sai ya yi nadama. Sai ya yi nadama. Shehu Tijjani ya ce. Shehu Tijjani ya ce. Wanda ranar kiyama ta tsayu. Randa ranar kiyama ta ce. Ya ga abin da masu ɗariƙa sun ka samu. Yanga abin da masu ɗariƙa suka samu. Sai kaga shina ta nadama. Ya shiga shida ta nadama. Da na sani da na shiga. Da na sani da na yi. Wanda ko ya zo ranar kiyama. Wanda ko ya zo ranar kiyama. Ya ga an ba shi rawani hori. An ba shi rawani bari. Ba irin wanga na kyalle ba. Rawanin haske. Rawanin haske. Riga ta haske. Riga ta haske. Wando na haske. Wando na haske. Abin hawa na haske. Inda za a haske. Mumbarin haske. Sama haske. Ƙasa haske. Gehe haske. Gehe haske. Tsakiya haske. Har a ga annabawa suna ɗan harare-hararen mu. Ga abin da mun ka samu. Da abin da mun ka samu. Ran nan. Sai Tijjani ya ce da na sani. Tijjani ya ce da na sani. Da na sanin. Daban. Nadama. Daban. Da na sani da na shiga ɗariƙa tuntuni. Da na sani da na shiga ɗariƙa tuntuni. Da na yi haka nan. Bari in ja aya. Saboda 'yan TikTok na nan. Saboda 'yan TikTok na nan. Yanzu suka cewa ya tara mutane suna ta zare idon. Babu aya babu hadisi. To taho ta'al. To shehu na magana taho ta'al. Annabi Muhammad. Yana zaune. Sai aka ga yayi haka. Sai ce ajaban. Ya ce sun ji daɗinsu. Sun ji daɗinsu. Ya koma ya faɗi ya ce sun ji daɗinsu. Ya koma ya faɗi ce sun ji daɗinsu. Ya koma ya faɗi sun ji daɗinsu. Sai wani balarabe ya ce manhum ya Rasulallah. Sai wani balarabe ya ce manhum ya Rasulallah. Sai ce inna lillahi ibadan. Inna lillahi ibadan. Laisu bi anbiya. Laisu bi anbiya. Wala shuhada. Wala shuhada. Walakin yagabiduhumul anbiya wa shuhada. ولكن يقبضهم الأنبياء والشهداء لقربهم ومنازلهم إلى الله. إلى الله يوم القيامة في منابر النور. يوم القيامة في منازل. وفي رواية على منابر النور. الله ينادى وسباي. إن جاء النبي محمد صلى الله عليه وسلم. سوبا النبوانا. سوبا النبوانا با. سوبا صديقي بني. سوبا صديقي با. سوبا شهيدي بني. سوبا شهيدي با. amma ranar lahira annabawa da mursalai suna kishi ga abin da suka gani gare su. Kishi da abin da suka samu. Suna saman nurin haske. Kujerar su ta haske. Kujerar su ta haske. Tuwahin jikinsu. Na haske. Sai ka ce ina aya. Aya Qur'ani ta ce. Ranar kiyama. Yawma taral mu'minina. Yawma taral mu'minina. Wal mu'minati. Wal mu'minati. Yasqa nurahum. Baina aydihim. Wa bi aymanihim. Bushrakumul yawma. Bushrakumul yawma. Jannatin. Allah ya ce ranar kiyama. Ranar da za ka ganin muminai. Taral muminina. Taral muminina. Yas'e baina aidi. Yas'e nurahum baina aidi. Yas'e nurahum baina aidi. Haskensu yana tafiya tsakanin hannayensu. Gabansu da bayansu sama da ƙasar su haske. Haka Allah ya ce. Muminai ya ce. Muminai. Na san mai TikTok na cewa ai ba Tijjaniya aka ce ba. Mai TikTok na cewa ba Tijjaniya aka ce ba. Ai baka karanci Qur'ani ba.
ce a'a baka karanci Qur'ani. ai mumini dan dariƙa ne mumi Ai mumini dan dariƙa ne shine mumini. duk wanda ba dan dariƙa ba Duk wanda ba dan dariƙa ba. in ma mumini na ara mai an kai In ba mumini Ara mai to akai. ara mai akai. amma hakikanin mumini dan dariƙa Hakikanin mumini dan dariƙa. ga aya Ba aya ga Ga hujja. aya. innamal mu'minuna allazina Taral mu'minuna allazina idza zukira Allah idza zukira Allah wajilat qulubuhum wajilat wa qulubuhum idza tuliyat Wa wa idza tuliyat alaihim alaihim ayatuhu ayatu zadatuhum imanan zadatuhu imanan wa ala rabbihim wa ala rabbihim yatawakkaluna yatawakkaluna. innama Innama daga dai daga dai almu'minuna almu'minuna mu'minai sune idza zukira Allah sune idza zukira Allah in an ambaci Allah in an ambaci Allah wajilat qulubuhum wajilat qulubuhum sai zuciyoyinsu su rauraya sai zuciyoyin su Surora. in baka gane wagga Hausa tauba baka gano wadda Hausa sai zuciyarsu ta dauki zanzana sai zuciyarsa ta dauki da zanzana Allah shehu radiyallahu anhu dan gunduwa da Allah shehu radiyallahu anhu dan gudu amma dan kokowa anya dan kokowa. mina na ka sashi zanzana anya Ka sa hizan. ko hada min Ba na amsa. Ba ku daga murya ba. manya kidin gunduwa ko Kidin Manya. in ya ji sai shi zazzagi Shi da sai Manya. zazzagi. in an zo ga kunne ne ana zikiri na zazzagi Da Allah shehu na tambaya ya zo ga kunne ne yana zikiri yana zazzagi. to mu ya zo an buga mana ganga mana zazzagi Buga muna ganga muna zazzagi. kaga an yi hurhure Kaga an yi shi ya an yi mai zikiri bai zazzagi an yi burburi zikiri bai zazzagi. mu ya an buga mana gunduwa babu ba zazzagi Mu ya ka buga muna gundu ba mu. amma ya an hada ƙwarya da abuke jiccinta haɗa ƙwarya da abokin shi ya gishinta an kada mai ganga Shi an kada mai ganga. sai shi mi Sai shi ne. mu ya an kada muna Mu ya an kada muna. zikiri Allah la ilaha illallah Allah la ilaha illallah Allah la ilaha illallah. Allah la ilaha illallah. Allah la ilaha illallah